karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da karfe 6 agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio Faransa International RFI Hausa aka lalabo akan mitoci 25. Abdullahi Isa. Da fatan an wayi gari lafiya jama'a, barkamar sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. A Najeriya za ku cewa hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati EFCC kenan ta bayar da cikakken bayani kan yadda aka sace kudaden al'umma hukumar samar da hasken wutar lantarki ta karkara. A Rasha kuma a jiya Juma'a ne aka fuskanci zanga-zanga na nuna adawa a zaben shugabancin kasar. Za ku ji cewa kuma kusan kwanaki uku wasu kasashen gabashin Afirka na fuskantar tangarda a bangaren da ya shafi na'urar sadarwa ta intanet. To sai a gyara zama ga kuma labaran yadda muka same su, musamman da tarayyar Najeriya, inda wani rahoto daga hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati EFCC ta fitar ya bayar da cikakken bayani kan yadda aka sace kudaden al'umma a hukumar samar da hasken wutar lantarki na karkara. A wani rahoto na musamman da jaridar Premium Times da ake bugawa a ƙasar ta fitar, tare da gurfanar da tsohon manajan hukumar a ƙarshen tsohon shugabancinta Salijo Ahmad. A makon da ya gabata ne aka dakatar da jami'an hukumar, wanda shugaban kasa ya ɗau mataki na canza su bayan samun bayanai da ke tabbatar da karkatar da wasu makudan kuɗaɗe. Tawagar masu bincike ta EFCC ta kaddamar da bincike inda ake tuhumar Salijo Ahmad da wasu manyan jami'an wannan hukuma da sata ko kuma karkata kusan naira biliyan 12.7. A ranar Juma'a jiya kenan kotun ɗaukar ƙara ta yi watsi da ƙarar da aka shigar na neman a bayyana cikakkun bayanan ƙaddarori na tsaffin shugabannin ƙasa kenan Goodluck Ebele Jonathan da Muhammadu Buhari da mataimakinsu, bayanan da suka mika ma hukumar da ke da nauyin karɓar waɗannan bayanai a hannunsu. Wani kwamitin mutane uku na kotun ƙarƙashin jagorancin Ahmad Barka ya yanke shawarar cewa ba za a iya amfani da dokar 'yancin bayanai na shekara ta 2011 ba don tilasta ma hukumar fallasa waɗannan bayanai da suka shafi kaddarorin da jami'an gwamnatin suka gabatar a lokacin. A karon farko a ƙasar Chadi an kama hanyar samun shugaban ƙasa mai riƙon ƙwarya da mataimakinsa firaminista da za su fafata a zaben shugabancin ƙasar da za a yi ranar 6 ga watan Mayu. Shugaban riƙon ƙwarya Muhammad Idris Deby yanzu haka da firaministansa Success Masra na jam'iyyar mai mulki kenan da kuma jam'iyyar adawa na daga cikin waɗanda ake kallo a matsayin wanda za su fafata a zaben shugabancin ƙasar. Wasu daga cikin masu lura da lamuran da suka jibanci siyasar ƙasar ta Chadi suna bayyana damuwa da kuma ɗiga ayar tambaya dangane da sahihancin wannan zaɓe. RFI. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International RFI Hausa. Mutane uku ne suka mutu, kana wasu 27 suka jikkata sakamakon harin da wasu masu tsatsauran ra'ayi karkashin kungiyar Al-Shabab suka kai a wani otal da ke Mogadishu, babban birnin kasar. An share kusan sa'o'i 13 kamar yadda kakaki 'yan sanda ya sanar a jiya Juma'a, kafin 'yan sanda su samu nasarar murkushe waɗannan 'yan ta'adda. Daga cikin mutane 27 da suka jikkata akwai fararen hula 18 da suka hada da 'yan majalisu uku, in ji kanar Kasim Ahmed Robel, sa'o'i kaɗan bayan sanar da kawo ƙarshen ayyukan 'yan sanda da kuma mutuwar maharan guda 5. Kusan kwanaki uku kamar yadda aka ji a kanan labaran duniya, wasu ƙasashen gabacin Afirka kenan ke fuskantar tangarɗa a ɓangaren da ya shafi na'urar sadarwa ta intanet, al'amarin da ya kai hukumin ƙasar Cote d'Ivoire na sanar da cewa sun ƙudiri aniyar ganin sun shawo kan wannan matsala, inda aka bayyana katsewar igiyoyin sadarwa da ke cikin teku. Wata majiya na da bayyana cewa gwamnatin kasar ta Cote d'Ivoire tare da dafawar ƙwararru na sa ran ganin ta warware wannan matsala a yau Asabar. A kasar Senegal a karan farko, jigon yan adawa Usman Sonko da mataimakinsa Bashir Diomaye Faye sun bayyana a wani taron manema labarai bayan sallamar su daga kurkuku ranar Alhamis da ta gabata. Sonko, wanda aka haramta kasancewa ɗan takara da sunan jam'iyyarsa ta Pastef da aka rusa, yana mai bayyana ƙwarin gwiwar cewa ɗan takararsa Basiru Diomaye Faye daga cikin 'yan takara 19 zai lashe zaben da zai gudana cikin kwanaki 9 nan gaba. Sonko a hasashensa yana mai baiwa ɗan takararsa kusan kashi 60 cikin 100 na ƙuri'u da za a kaɗawa, duk da cewa
bai fi da tsammanin ganin an shirya magudi a zaben na kasar ta Senegal ba. RFI. A Rasha a jiya Juma'a an fuskanci zanga-zangar nuna adawa da zaben shugaban kasar. Wasu daga cikin magoya bayan kungiyoyi masu adawa da tsarin shugaba Putin na ci gaba da yaki da Ukraine sun bayyana bacin ransu. Shugaban na Rasha kuma dan takara da ake kyauta zaton zai sake lashe wannan zaɓe ya yi alkawarin cewa Rasha ba za ta zira ido akan barazana ko kuma harare daga waje ba, kuma ya bayyana cewa Rasha za ta mayar da martani kan waɗannan harhare. Akalla mutane 13 ne da aka kama da laifin lalata runhunan zaɓe waɗanda ba a bayyana ainihin dalilinsu ba. A dai gefen kuma sakataren janar majalisar ɗinkin duniya Antonio Guterres ya yi Allah wadai da gudanar da zaben shugaban ƙasar Rasha a yankunan Ukraine da Rasha ta mamaye. Stefan Dujarric a cikin wata sanarwa yana mai bayyana